A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta. Manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummata ta jihar Kano da al'ummata ta Najeriya da kuma waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala domin an ce kowanne allazi da nasa amanu. Abin da nake so in nuna damuwa ta da damuwar al'ummar Kano waɗanda suke da kishin Kano, irin abubuwan da ya faru a gwamnatin jama'iyyar NNPP, waɗanda mutane sun rasa watan dukiyoyinsu biliyoyin naira, sannan kuma an musu rusau, an tsiyata mutane, sannan an ɗaurewa 'yan iska gindi, sun zama ɓarayi 'yan fashi da makami. Watan a doka kenan ta ƙasa, ko mutum a takin ɗinsa ka yi da cokali to robare ne. To magana ta gaskiya, jama'iyyar NNPP ta zama annoba a jihar Kano. Watan yaranmu gaba ɗaya an lalata su, an mai da su ɓarayi, sannan rushe-rushe yadda bai kamata ba an yi. Abin mamaki, abin baƙin ciki, yau a ce ka duba roundabout ta jikin gidan gwamnati wacce aka kashe kudade aka yi mata abin ƙawa, watan cikar Kano shekara 50 da samun yanci, amma yau mutanen nan sun ruguza ta. To kaga maganar da ake faɗi cewa duk inna ganduje gini ba daidai ba nan ake rusawa, ko kuma inna imallaka kansa da 'ya'yansa, to kaga wannan abin sun zo sun ƙaryata kansu da kansu, kuma duniya ta san maƙaryata ne su, duniya ta san ba sa kishin jihar Kano, duniya sun san cewa sun ruguza tattalin arzikin jihar Kano. Yau baƙi a Kano ba a shigowa, yau mutanen da suka rasa jarinsu wasu ma sun mutu dalilin baƙin cikin sun rasa jarinsu, wasu sun kama kanti shekara 2 ba su daɗe ba, an zo an wayi gari 'yan iska sun fasa kantinan sun ɗebe musu dukiyoyi, sannan an zo an yi rushe-rushe. To tambayar da za mu yi wa su jama'iyyar NNPP mai gwamnati, to ran da ba ma Ganduje ne ya mallaka wa ɗansa ko ya mallaka wa 'yarsa? Za ka ga filin idi da aka rurrusa, nan ma Ganduje ne ya mallaka wa 'ya'yansa, ko ya mallaka wa kansa, ko ya mallaka wa matarsa? Sannan idan ka kula ka je Daula, nan ma Ganduje ne ya mallaka wa matarsa da iyalinsa. Sannan haka idan ka je jikin stadium ƙofar mata, gabanta daga gabar da bayanta daga yamma, nan ma an rushe wa mutane, nan ma Ganduje ne ya raba 'ya'yansa. Gilli ne na san cewa wai sai an waye gari dukkan aikin da mai girma gwamna yi, an wayi gari an ce babu shi, saboda bakin ciki suke, ya riga ya fi su aiki a lokacin da suka kafa gwamnatinsu, ba uwar da suka tsina na mutane illa tashin hankali. Muna godiya gwamnatin jihar Kano, shekara 8 Ganduje babu tashin hankali a Kano, babu cin mutunci, babu komai, amma su kwana 6 da rantsar da su suka fara cin mutuncin al'umma, sannan suka buɗe 'yan iska ƙofa, suka ringa fasa kantunan mutane suna ɗebe musu dukiya. To dama ni na riga na faɗa ba tun yanzu ba, na ce kada a zaɓi jama'iyyar NNPP domin zaɓar ta annoba ne a Kano. Na gargaɗi 'yan kasuwa, na ce wallahi za a ci mutuncinku, za a ci mutuncin malamanmu, za a ci mutuncin gidan sarautarmu. To yau gashi duk ya tabbata, sannan yara an koya musu sace-sace. Don haka yanzu idan aka ce babu sauran ginin da suke duka su ɗebi rodi su sayar, in ka ga yadda ake rodi lungu da saƙo ana tafiya da shi a Kano, a kori kura da sauran abin sai ya baka bakin ciki, ya baka tausayi. An riga an kare 'yan kasuwar Kano, an ruguza su, kuma dama abin da muka ce za su yi kenan. To yau gashi duk abin da muka faɗa Allah ya tabbatar da shi, mutanen nan saboda ba su da niyya ta alheri. Don haka ni abin da nake gani cewa lalle kan abin nan da ifaru, to kusan akwai laifin wasu 'yan jihar Kano, domin mun gaya musu kada su zaɓi mutanen nan, saboda yanzu suka zaɓi mutanen nan mun tabbata akwai cin mutuncin 'yan kasuwa, akwai cin mutuncin malamai, akwai cin mutuncin sarakuna. To yanzu ma sarakunan mu maganar da ake yi, suna magana za su kai majalisa yanda za a rushe dukkan wannan gidan masarautu. To amma ina faɗa mutanen jihar Kano ba sakararru ne mu ba, mutane ne da muka san 'yancinmu, kuma mutane su fito, matanmu da mazanmu
mu daina jin tsoron wannan gwamnatin, mu fito mu nemi ‘yancinmu, mu kare masarautarmu, mu kare al'adarmu, wannan shine mutuncinmu. Mutane kar su mance, Sarki Ali za ka ga cewa akan kishin al'ummarsa da kishin jihar Kano Turawa suka zo suka kama shi suka yi inda suka yi da shi. Saboda kare mutuncin gidan sarautar Kano, don haka mu ma za mu fito mu kare mutuncin jihar Kano, za mu fito mu kare masarautunmu na jihar Kano, don haka babu ragin ɗaka. Mu fito mu kare mutanen da suke so su zubar mana da mutuncin jihar Kano, su zubar mana da al'adarmu. Kuma aka wayi gari wannan roundabout da aka rushe, wai sai aka ce ai gaba ɗaya ya yi kama da cross. Kuma waɗanda suke faɗa har da wani cewa Allahu akbar an taɓa addinin Allah, kuma ka sani waɗannan mutanen jahilai ne akan addini, ba su san kuma ba, amma saboda don su burge mutane su yaudari masu yaudara suke cewa wai akwai cross akan wannan roundabout aka ture. To yanzu ma gada ta Hotoro sun ce nan ma akwai cross sai sun ture. To amma na tabbata cewa aikin Ganduje a Kano ƙarya suke, ba za su iya rufe shi ba, domin kuma idan da za su iya rufewa to shikenan duk gadojin da Ganduje yi sai su bi su rushe su ce ba a yi daidai ba, ko kuma a ce a'a Ganduje ne aka yi domin a ƙawata matarsa da 'ya'yansa da sauran mutane. To don haka ina so in faɗa mutane, jihar Kano jihar mu ce, ba mu da jihar da ta wuce Kano. Cin mutunci da lalata mana kasuwa, an kawo ɗabi'ar da yara ba sa ganin girman mutane, ba sa ganin mutuncin mutane, ko iyayensu da suka haife su ba sa ganin mutuncinsu, illa mutuncin mutum ɗaya ɗin nan kuma wannan ike ba abin da ike koya musu banda sharri na siyasa. Don haka muna faɗawa al'ummar jihar Kano mu fito mu kare mutuncin masarautarmu. Kuma waɗannan mutane, ni ban san dalilin da isa mutanen Kano muka zama matsorata ba. Don me ba za mu fito mu kare dukiyoyinmu ba, mu kare kasuwanninmu? Yau da wasu mutane ake yawa wata kabila gaba ɗaya za su fito kwansu da kwarkwata, sai su fi wata ɗaya suna kasuwa, sai dai a ringa yin abinci ana kawo musu. Awa 24 suna kasuwa don su kare mutuncin dukiyoyinsu, amma yau gashi mun zama lusarai a jihar Kano. Abin bakin ciki, yau an waye gari da waɗanda suka isa da waɗanda ba su isa ba. Yau an wayi gari an ci mutuncin masu mutunci, waɗanda ake kuma suka ci mutuncin masu mutunci su ba mutunci gare su ba. 'Yan zaune gari banza ne Allah ya ba su, watan jihar Kano, suka fito suna cin mutuncin mutane, su ci mutuncin malamai, su ci mutuncin masu arziki, su ci mutuncin talakawa, sannan su zo su ci mutuncin malamai. To wannan abin gishiri ya ishi kan kaza. Idan za mu fito mu kare mutuncinmu da dukiyar da Allah ya ba mu fito, idan kuma muka ce tsoro za mu ji, to waɗannan mutanen abin da suke bukata a wayi gari mai arziki ya zama mutsiyaci. Kuma tunda Allah ya halicci duniya, ya halicci mutum hudu, ya halicci malami, ya halicci mai mulki, ya halicci mai arziki, ya halicci talaka, kuma babu mahalukin da ya isa wannan hukuncin da Allah ya shafe shi. Duk tsiyarka, duk tsiyar mutsiyaci sai ya bar mutanen Kano da arziki, kuma duk tsiyar mai tsiya sai mulki ya ƙare ya bar mutanen Kano. Saboda tun da Kano ta faru a tarihin Kano ba a taɓa cin mutuncin 'yan kasuwa irin wannan karan da jama'iyyar NNPP take mulki ba. To amma dama mun gaya muku, shi yasa kullum muke gaya wa mai girma Asuwaju Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shatima, kada a ba wannan mutumin mukami a cikin gwamnati, kada kuma a yadda da shi, domin mun ci zaɓenmu babu shi, kuma ƙuri'arsa ba abin da za ta tsinana mana. Kuma a yanzu wallahi idan zaɓe za a yi a jihar Kano ba su isa su ci zaɓe ba, domin yanzu mutane ma sun komo da karakiyarsu magoya bayansu, banda tsine musu da la'antarsu ba abin da ake yi. To don haka ina ganin bai zama abin sha'awa wannan mutumin a cewa mu karɓe shi a jama'iyyarmu ba, wai har a wayi gari a cewa za a ba shi mukami na minista domin dan ya zo ilalata mana jama'iyya, ito da yaransa marasa tarbiyya, marasa mutunci, marasa da'a, su zo su gurɓata mana ɗabi'ar da muka ba yaranmu na jama'iyyar APC ba, su gurɓata mana tarbiyyarsu, sannan kuma su zo su kawo rashin mutunci a cikin mutane yanda yaro ba zai ga girman babba ba. To muna faɗa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya sani cewa wannan mutumin ba mutumin da za a tafi da shi bane. Don haka muna gaya mutane tun daga yanzu, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatima da mai girma shugaban ƙasa, ina son
ku taimaki jihar Kano, ku agaza jihar Kano. Jihar Kano ita ce santa ta siyasar arewa. Sannan ina so in faɗa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, isani fa shine yanzu jagoran jama'iyyar APC, shine kuma jagoran mutanen arewa baki ɗaya. Kada ka sake, mun san kai ba mutum bane mai son zuciya, jarumin mutum ne wanda kake son haɗin kan mutanen arewa. To ina so wajibi ne ku taka rawa, kada a ba wannan mutumin minista domin izo ya gurɓata mana jama'iyya. Domin yanzu ba mu da wani jagora banda Kashim Shatima a arewa, kuma mun yarda jagora ne saboda haƙurinsa, saboda juriyarsa, gashi da ilimi, gashi da basira, gashi da hankali, gashi da hangen nesa. Kuma dukkan abin da ya faru na wasu maganganu, ta kamata mutane su yi wa mataimakin shugaban ƙasa adalci, domin shi ɗan adam ne, shi ba wahayi ake saukan masa ba. Babu wanda baya kuskure a ɗan adam banda Allah da ya halicci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tsare shi daga dukkan kurakurai. Don haka idan ya yi maganar da ya faɗa tana da bambanci da sharrin da aka zo aka kulla, kuma sharrin nan duk galibi ya fito ne ga 'yan kwankwasiya. Cewa ya ce duk ilimin mai ilimi musulmi na arewa, kafirin kudu ya fi shi daraja da mutunci. Abin da ake nufi a wannan zaɓe da aka yi, ya kamata mu zama masu adalci, domin ma'aiki ya zauna da Yahuda, ya zauna kuma da Kiristoci, ya yi zaman lafiya da su. To shi abin da Kashim yake nufi a wannan lokaci, ana da buƙatar ɗan kudu ko da ba shi da ilimi, i zama wakili dan Najeriya, a samu zamantakewa, a samu yadda da juna. Shi isa yake cewa ko da musulmi mai ilimi mai kima a yanzu wannan zaben, wannan bai da ilimi mutumin kudu ya fi shi muhimmanci. Watan wannan magana ba kowa ne zai fahimce ta ba idan ba mai hankali mai basira ba. Amma hankakin arewa da kuma shugabanni na wata ƙungiya na arewa sun zo sun juya magana saboda biyan bukatarsu, bayan dama sun sha kalubalantaka mu ma akan wannan maganar muslim ticket, wannan ACF din. Don haka yanzu duk abin da suka faɗa yaudarar kansu suke yi, kuma ba mai ganin mutuncinsu a arewa, kuma ba dan kansu suke ba, dan iyalinsu suke. Don haka ina faɗa mutane, waɗannan shugabanni na arewa da suka fasa ƙungiyar mata arewa saboda son zuciyarsu, kowa yi ƙoƙarin kada yadda da su, kada yadda da abin da suke faɗi, domin buƙatar kansu ce da buƙatar 'ya'yansu. Kashim Shatima kuma buƙatar talakawan arewa da talakawan Najeriya ne yake gabansa. Bai zo don ya samu arziki ba. Ku tuna babu ɗan takarar da ike kamfen ya faɗi magana da Kashim Shatima ya faɗa. Ice idan mun zo don mu cuci mutane, Allah kada ka bamu wannan mulki. Kaga babu ɗan siyasar da izo ya faɗi wannan banda Kashim Shatima. To don haka mun yarda da shi, shine jagoranmu, mun yarda mutum ne, mun yarda haziki ne, mun yarda masanin tattalin arziki ne, mun yarda kuma watan ya san tsaro yanda idace. Don haka muna ba mai girma Ahmad Bola Tinubu daga ƙarshe shawara, kada yi ƙoƙarin isa ko mana da wannan mutane, ko kuma sarki kurare da yake ina nan yana shiga yana fita, saboda ba za ka taɓa jan alheri a wajen wannan sarkin ba, sai dai sharri. To don haka kuma muna faɗawa jama'iyyar APC da mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da mai girma shugaban jama'iyya, lalle su taka tsantsan da wannan tsimma makoshin cuta wanda ake so za a ba minista a jihar Kano. Daga ƙarshe ina mana fatan alheri, Allah iba Najeriya zaman lafiya, shugabanninmu da aka zaɓa Allah ya riko da hannayensu, kuma zaɓen da aka yi wa sanata Barau Jibrin akan watan deputy president, Allah ya riko da hannayensu tare da Akwabiyo, tare kuma da watan wannan aka zaɓa sifika Tajuddin. Allah ya riko da hannayensu, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.